Idan misali akwai abu ɗayan da zaki iya canzawa a ce yau zaki iya goge su, menene abu na farko? Bidiyo na. Saboda a gaskiya na yi kuskure babba ba ƙarami ba. To Safa, ga kike jaruma ko in ce jaruma a da? A har yanzu ma. To ai mutane kuma sun ce kin bar sana'ar wa 'yan wahala. Ya kika fara, ya kika shiga harkar fim, me ya faru aka daina ganin ki a Kwana Chasa'In? Kwanakin baya kin yi interview, sannan kuma a interview ɗinki kin faffaɗi wa'yansu abubuwa. Wayannan abubuwan da kika faɗa kin faɗe su ne saboda haka kike tunani was the right thing to say, ko kuma me ya faru a wannan lokacin? Me zaki ce akan mata masu shekarunki masu shaye-shaye? Ewe. Magana ta biyu. Tsakanin waka da fim, wanne ne kike? No. No, wanne ne kika fi jin daɗi? Kwanakin baya akwai wasu abokananki da suka samu matsala a ƙasar Nijar. Mutane da yawa ina kallon comments ɗin mutane suna so ki tofa albarkacin bakin, suna so su ji daga bakinki, me zaki faɗa? Mutane biyu. 442